sha jarmiya, da sun ci zaben sai fa mu zo mu sha jarwuya. Duk halinsu ne amma fa akwai kaɗan masu kishin 'yan ƙasa ta. Mutanen ƙasa ta ku zo mu haɗa kanmu in ku ga yaduwa yau komai ya wadai. Alfaharinmu da APC ta zamto gaba, gashi ta shugabannin su ne ja gaba, amma a yau mu ko muna cikin fargaba. Ya kamata ku juya ku duba lamarin al'ummar ƙasa ta. Dan abin da talaka yake takama da shi, gashi yau ya fi karfinsa komai bai da shi. Babu yadda zai gadin wasan nan ka kishi, ga kashe rayuka yau yayyawa a cikin ƙasa ta. Mutanen ƙasa ta ku zo mu haɗa kanmu in ku ga yaduwa yau komai ya wadai. Ko a gyara ko kuma furfuto a guje, in kun guje mu kun Allahu duk za mu je. Babu yaro ba babba duk can za mu je. Ya kamata ku gane kan lokaci ya kure manyan ƙasa ta. Duk bala'in da mun fada yau silar ku ne, kun bi kun kulle al'ummar kasashen ku ne, don mu banku ku ba mu hakkin mu ko naku ne, in muka bar ku za ku kashe mu ba fargaba a cikin ƙasa ta. Mutanen ƙasa ta ku zo mu haɗa kanmu in ku ga yaduwa yau komai ya wadai. Waƙan cikin ƙasa ta kuma kuna yin sake, za ku fito ku waƙe wani ku ce